yanzu yaran nan ma bai ɗauko mun motar ba kenan kuma gashi ina sauri zan je unguwa kai sadiq kai sadiq to ina motar da na ce ka ɗauko mana wallahi daji kula bata wajen kawo shi kai tun jiya na ce maka kawo mota amma ka ce wani kawo banta gurin kawo banda ka da Allah banda ka da kun da fa haba da Allah yara ku gaba ɗaya ku sanyin jiki ya maku yawa to ni ya tafi su kullum gidan ku sun kenan a kuma gidan Aleba da ko bari mu kusan Allah ya tsaya nan Assalamu alaikum Assalamu alaikum bari dan jira shi a nan to yana ciki Allah ya sa mu yana ciki wa yake son ya kare mu saboda Allah da Aleba da haba alhaji dan Allah laifi ne ma ba sai ka turo mu takarda ba wallahi wa laifi wato saboda yara masu shiga da fita na kulle fama da rayuwa alaihi to ya za a yi lokaci ya barka dai wallahi ni cewa yi na ga gidanka shine ce bari mu zo mu dan gaisa a ba komai ai ba komai alhamdulillah Allah ya kara zumunci Allah ya kara zumunci ya rayuwa alhamdulillah muna shan next level wallahi tallahi alhaji wato za a fita ne wallahi zan fita sai na ga gidanka ma sai na ce bari dan tsaya zan fita wallahi ina nan ka san yau faskaran ne ina ganin tunda ya kare itacen ba za mu samu gaskiya yau wala mun ina so ka dan yanke mun wani hukunci ne kan me ko wallahi wani makoci na ne ka san duk ƙarshen shekara ina fitar da wata zakka ne to yanzu shine haka ina da na yi niyyar na rasa da yi wace iriyar shawara na rasa me zan yanke da yi wanda zan bashi da na yi niyyar in buɗe mai shago haka ko kuma in bashi kuɗi kai dan Allah shawara ka mutu Ale baro ya mutumin nan haka yake ina makocinsa yanzu ya je ɗauko wani wai shi zai wa arziki zai bashi kuɗi na san me zan ce ai ina ganin in ka bashi 1000 ma zai 1000 yo talaka ana yo shi talaka an in ka bashi kuɗi masu yawa kuma zai fika kuɗi fa kuma dai ai ka bashi 1000 kuma na dan ɗaya ne ba kyautatawa bace ba gaskiya ne ai da naji ka ce kana son ji nake yi wata mota itace ce za ta da mun kai ne ba wannan zakatu gashi yanzu sai a